Ruwan dare mai gama duniya. AS Movies Abuja a yau ma ta ƙara kawo muku ƙayataccen shiri fitacce ba irin na jiya ba kuma irin na ɗazu ba. Watukum neman haƙi. Babu abin da zan ce da ku da kai da mai gari Allah ya isa tsakanina da ku. Allah ya isa. Ba za ka yi wa Allah isa bayan ina da sarki ina da Allah kuma ina da kuɗi to Allah ya isa ka a kan da ka ɗaura. Ku biyo mu ku ga yadda ta kasance yaya take ƙarewa tsakanin Malam Tukur da Alhaji Ɗanlami. Kuma jama'a an kashe mata jama'a na shiga uku ya zan yi jama'a ku taimake ni. Wannan al'amarin ya zama abin tsoro. Malam a ce an bi mata har ɗakin ta har cikin gidansu ba. Aka ce aka kashe matan nan ga ma ka ji ba ɗauki mataki ba. Yanzu na ba abin da ya fara kenan to wallahi tallahi ka shiga gida ka ɗauko makamunka da gari ne ya gayyaci kowa. Yau alhamdulillah sai ne wani ba kaiwa za a ci wa amana ba zai yiwu ba. Ai yasin nake so a yi ta gabizawa an a dinga karanta yasin so nake duk wanda yake da sami a wannan abun in ga sun lalace kawai so nake a ta gabiza yasin sun lalace da jan zamani Allah ja kwana kare. Yaya take kasancewa tsakanin soyayyar Tanimu da 'yar gidan Malam Tukur Hafsat. Ya amince kuwa? A'a mama bai amince ba. To da ni ma Allah ba ka yi ko. Mama dan Allah ki taimaka min aure ta ni. Dan Allah ki taimaka min aure ta ni. in an ki fa to ko za ku abin da zai faru ai ni akan Hafsat babu abin da ba zan iya yi ba. To shikenan tun da hakan ka zaba kuma kana ganin ya dace ka je Allah ya baka sa'a. Amin. Adamu kaddi maganan da ake na kashe-kashen da ke faruwa a garin kai kake yin shi. To lallai duk halin da ake ciki yanzu nan ma kai ka tattara kai na ka bar garin nan kuma kar ka sake zuwa garin nan kar ka sake zuwa na gaya ma har ta gaban waje na gaya ma. Ina wannan banzan ka? Neman haƙi. Dole ni ma na je na nemi haƙina. Za ku samu wannan ƙayataccen fim ne a ƙayataccen YouTube ɗin nan. Watukum Shamsu 24 TV.